Kwankwaso ya amince zai koma jam'iyyar APC, amma da wasu sharuɗa wanda ya kamata kowa ya sani. Lallai akwai cakwakiya da za a fuskanta a siyasar da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince da komawar jam'iyyar APC, amma fa ya bayyana cewa akwai wasu sharuɗa da za a cike kafin ya koma jam'iyyar APC gabaki ɗaya da zamansa tare da shi da komatsansa gabaki ɗaya. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau labarin siyasa da muke ɗauke da shi zai matuƙar bawa mutane mamaki, domin ko abin da ya faru a harkar siyasan babu shakka abu ne wanda zai matuƙar bawa mutane mamaki, wasu ya ɗaga musu hankali, wasu ko su ji daɗin abin. Amma fa babu shakka labarin da muke ɗauke da shi za mu so kowa ya biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon, domin a nan ne za ka fuskanta kuma ka gane inda muka dosa, sannan ka san gaskiya akan lamarin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince da komawa jam'iyyar APC kamar yadda labarin ya fara yawo, duk da cewa ba kowa ne ya sani ba. Hakan ne yasa muka yi sauri domin zuwa mu muku bayanin abin daga farko har zuwa ƙarshen sa a cikin wannan bidiyon namu. Kamar yadda kuka ji mun bayyana, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya daɗe yana shan goron gayyata daga jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC, amma bai amsa tayin nasu ba na komawa cikin jam'iyyar tasu, wato ya zamanto ɗaya daga cikinsu kuma ya zamanto wanda suke tare a cikin jam'iyyar ta APC. Amma a wannan lokaci dai injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, danganin yadda aka yi ta kawo masa ziyarar bazata tare da goron gayyata na cewar ana so ya zamanto ɗaya daga cikin waɗannan 'yan jam'iyya, wato jam'iyyar APC, ya amince da cewa zai koma jam'iyyar APC ɗin. Amma fa bayan bayyana cewa ya amince ɗin, sai kuma ya kawo wasu sharuɗa, sannan kuma ya yi wani bayani kafin komawarsa cikin jam'iyyar APC ɗin, wanda yake so a yi masa cikakken bayani gami da amsoshi da yake so ya yi tambayoyi, wanda idan ya ci abin da ya tambaya an ba sa amsar da ya dace, to fa babu shakka babu abin da zai hana sa ya koma ita jam'iyyar ta APC din, wadda ita ce jam'iyyar da take mulki a Najeriya baki ɗaya da kuma wasu jihohin. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda manema labarai suka tattauna da shi a kafar sada zumunta, duk da cewa labarin bai yi wani yawo ba, sai dai kalilan mutane ne suka gani ko mu ce suka ji. To za mu ƙara jaddada muku irin hirar da aka yi da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda masu tambaya suka tambaye su cewa shin a shirye yake ya koma jam'iyyar APC kamar yadda goron gayyata ke ta zuwar masa. Sai injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya ce tabbas babu shakka zai koma jam'iyyar APC, amma akwai wasu sharuɗa da yake so ya bada. Sharuɗan su ne, injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya yi tambaya shin menene makomar jam'iyyar NNPP, sannan wani matsayi ko wata gudumowa aka ɗauka don ganin an ba ita jam'iyyar tasu ta NNPP, ko so ake kawai kai tsaye ya fita daga jam'iyyar ta NNPP ya koma jam'iyyar APC, sannan shi ma ya dawo abokin adawa na jam'iyyar tasa ta NNPP. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kusan wannan ita ce babbar tambayar da ya yi wa 'yan gidan jarida, wanda kamar tambaya ce yake yi wa su waɗanda ke kawo masa goron gayyatar, amma ya biyo ta ɓangaren su 'yan gidan jarida domin ya san da cewa su ma za su gani. Tabbas babu shakka waɗannan tambayoyi da sharuɗa da injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya kafa abu ne fa abin dubawa, wanda tuni wannan labari za mu ce ya fara yawo a kafar sada zumunta, duk da cewa ba kowa ne ya gani kuma ya san ainihin al'amarin ba. Yawancin mutane na ganin cewa ya riga ya koma ɗin ga baki ɗaya tare da shi da kwamatsansa, amma fa zuwa yanzu injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai tattare kayansa baki ɗaya daga jam'iyyar NNPP ba, ya koma jam'iyyar APC, illa wannan sharuɗa da yake so a yi masa bayani wata iriyar gudunmuwa ko kuma taimako za a bawa jam'iyyarsa ta NNPP kafin ya tsallaka da kayayyakinsa ya koma ita jam'iyyar ta APC, domin ta yiwu su ma waɗanda ya kafa a jam'iyyar ta NNPP idan dalilan sun yi musu, za mu iya cewa jami'in za su iya haɗewa guri ɗaya
domin kawo ci gaba kamar dai yadda suke bayyanawa. Duk da dai a kullum 'yan ƙasa ƙorafi suke da koke na cewa babu wani ci gaba da suke gani. To Allah ya kawo mana mafita a cikin wannan al'amarin gabaki ɗaya.